Tun dai a farkon watan Agusta ne na wannan shekara hukumomi a jamhuriyar Nijar suka fara rajistar manyan ruwa tare da ma'aikatan hasashen yanayi ta kasar wadda ta bada alƙaluma da dama wanda ga alamu za a samu hauhawar ruwa da ma ambaliya tare da yin kashedi ga mazauna wannan yankuna da su janye baki ɗaya. A nan babban birnin Yamai tuni hukumomi suka ɗauki mataki na samun hanyar huce wadda suka raba birnin Yamai da wasu yankuna na jihar Tilbiri da kuma Doso, wanda kuma al'ummar wannan yankin suna ci gaba da zama rabbana ka wadata mu, inda suke samun tallafi da dama da ma gudunmawa wasu mazauna yankunan. Sai dai wannan lamarin na ambaliyar ruwa ya yi sanadiyyar fashe ganuwa da dama wadda suka kewaye wasu unguwanni na birnin Yamai, kama daga bayan ruwa, unguwar Kirkise da kuma sauran unguwanni wanda ke da ganuwa da tarraba su da wannan kogin Kwara na Isa. Wannan kogin Kwara na Isa dai tuni dai ma'aikatar hasashen yanayi ta ya huce adadin kimar da ake tsammani, inda ya kai mataki na ƙarshe, wanda kuma hakan na da nasaba ne da ƙaruwar ruwan wanda sun ka fito daga sassa daban-daban. Haka kuma ma'aikatar da ke kula da hatsari ta yi kashedi ga mazauna wannan unguwanni da su samu malaba kamin fice wannan ruwan. A ɗaya bangare kuma masu kwale-kwale ne ke cin garan su babu baka ta hanyar ƙetar da mutane. Masana a fannin hasashe da kuma kare muhalli sun yi tsokaci na ganin cewa wannan na da nasaba da canjin yanayi ke da alaka da wannan ambaliyar ruwa wadda ta zagaye kasashen Afirka ta yamma da dama, daga ciki akwai kasar Cote d'Ivoire, Nigeria, Niger da sauransu, amma da kasar Mali wanda lamarin ya shafa. Wannan ya zama tamkar tabbacin canjin yanayi a faɗin duniya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazak Ibrahim Maila, NAZARI TV a jamhuriyar Niger.